Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina masu bukatar kallon fina-finai na Indiya Hausa. To a yau mun dauko muku wata garaɓasa wadda za ku dinga samun fina-finai cikin sauki ba tare da kun sha wata wahala ba. Kamar dai da muke muku bayani a baya, wanda ba za ka iya samun fina-finai a tana YouTube ba, sai dai kawai ka kalli tallace-tallace kamar yadda muka saba. To a wannan karon ma muna dauke da wasu manyan fina-finai sababbi daga kamfani Sultan. Sanan kan wannan kamfani yana kawo muku wasu sababbin fina-finai a kowane sati. To wannan insha Allah waɗannan fina-finai a yanzu haka waɗannan fina-finai suna nan, za mu ɗora su a cikin group na VIP kamar da dai an ka saba, wanda za ku iya ɗaukar lambobin mu kamar da kuke gani, za ku yi magana ta WhatsApp. Wannan film ne, sabon film ne wanda kowa inda waɗannan fina-finai sababbi ne, wanda film ne wanda jarumai guda 6 na ƙasar India sun kawo saman shi. Kuma sanin kuke ne waɗannan jarumai ba su ƙananan fina-finai, dukkan fina-finai su masu kyau ne, wanda sanin kanku ne muna kawo muku fina-finai a kowane sati. Duk film inda ya to kowane irin film ya to muna dora muku su a cikin group na VIP kamar da dai an ga saba. Kar ku manta ku mun subscribe da alamun kararrawa, da zarar mun dora shirye-shiryen mu za ku same su a kai. Waɗannan sababbin fina-finai ne wanda muke saki a cikin group na VIP a kowane lokaci, wanda za ku iya iske fina-finai garaba sama da 6,000 wanda a cikin group namu, wanda za ku kuske idan kun ka biya kuɗin ku. Insha Allah, wanda kuɗi ne ake bayan kalilo, wanda za ka iya ɗaukar lambar mu kamar da kuke gani, za ku yi mun magana ta WhatsApp ko kuma ta Telegram. Muna saka muku link na group na WhatsApp da na Telegram, wanda za ku shiga sai ku mun magana masu adimi. Wanda da kun kai mun magana ne insha Allah mun kuma za mu ba ku amsa, ku biya kuɗin ku mu sa ku cikin wannan tsarin, wanda za ku dinga samun sababbin fina-finai a duk ƙasar da kake. Insha Allah idan ka ɗauki lamba kai mun magana ga ta nan, to za ka biyan kuɗin ka ne a saka cikin wannan tsarin, wanda za ka ji daɗin wannan tsarin wanda muke saka fina-finai a kowace rana. Insha Allah idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP, to wannan dama ce wanda za ka samu fina-finai cikin sauki ba tare da ka sha wata wahala ba. Kar ku bari a baku labari, wannan dama ce ta samun sababbin fina-finai a kowane kamfani. Muna saka fina-finan su a cikin wannan group namu na VIP. Kar ku manta ku muna subscribe da alamun kararrawa, da zarar mun dora shirye-shiryen mu za ku same su a kai. Waɗannan fina-finai ne sababbi wanda kowa inda ya sababbi ne, wanda za ku iya samu su a cikin group na VIP. Ku garzayo ku ɗauki lambobin ku mun magana ta WhatsApp insha Allah.